Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ni Salisu Abdulsalam a wannan channel ta mai albarka mai suna Salisu Tech. A dan uwa bidiyon mu ne bidiyo ne wanda zai koya ma yadda zaka samu subscribers 1000 da watch hours 4000 a cikin minti 5. A dan uwa na san zaka yi mamaki idan ka ji na ce ma yadda zaka samu subscribers 1000 da watch hours 4000 a cikin minti 5. So wannan abu ne mai sauki yadda zaka same su. Amma kafin mu je nuna muku shi wannan bidiyon yadda abin bai kasance, ina bukata idan wannan farkon zuwan ka wannan channel din ko ka manta baka mana alamar subscribe ba, ka daure ka zo kasa zaka ji alama a rubuta subscribe, bayan ka danna zaka ga alamar ƙarawa ta bayyana sai ka danna mana ita sai ka select ta. Nagode. Sannan kuma idan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar liking, sannan ka tura ma ƴan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting, domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa samun damar kawo muku videos. Nagode, mu je mu fara bidiyon. So dan uwa, abin da ake bukata yayin gabatar da wannan bidiyon first shine zamu je mu nemi Google Play Store na mu kamar da asaba ko da yaushe. So zaka zo ka nemi Google Play Store na wayarka kamar yadda ka saba shiga ko da yaushe kamar da kuke gani. So bayan ka zo ka nemi Google Play Store na wayarka kamar haka, kamar da kuke gani gashi nan Google Play Store, to sai ka danna akai. So bayan ka danna za ga yana searching, zaka jira shi zai bude. So bayan ya bude mana zaka zo ka nemi search box naka kamar da ka saba, sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka zo kai searching wani application kamar da kuke gani a jikin screen, You channel kamar da kuke gani. So bayan ka yi searching din You channel kamar da kuke gani gashi nan, kamar da kuke gani ga You channel na rubuta kan screen din, sai ka danna akan searching kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan searching da zai kama wani application da kuke gani haka ala misali. So kamar da kuke gani zai kama wani application kamar haka. So bayan ya kama wani application zaka zo ka danna akai kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani wannan application ne mai matukar kyau, application ne mai matukar amfani. Yanzu in ka duba application din zaka ga sama da mutum 500,000 ne suke da downloading din shi. Sannan kuma application din ka duba yana review din shi, application ne mai kyau kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani gaskiya application ne mai kyau gashi nan kamar da kuke gani. So yanzu bayan kamar da kuke gani ni yanzu na riga na installing din saboda bana so bidiyon ya sai. So bayan ka yi installing din shi ko abin da zaka yi sai ka zo ka danna akan open kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan open zaka ji zai searching zai bude. Fuska ta farko da zai fara nuna ita ce wannan fuska, zaka idan na skip da zaka idan na next, to zaka ji haka ka ja kamar da kuke gani. So zai noma ka, so bayan noma haka sai ka zo kai clicking akan finish kamar da kuke gani. Ga wata alama ta finish nan, to kamar da kuke gani ga tunan wani alama ta finish ga tunan sai ka danna akai. So bayan ka danna akai zai noma ka get more subscriber view and like for your channel kamar da kuke gani. So zaka zo nan sign in kamar da kuke gani. Gashi nan sign in sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude. A nan yanzu zai kama jerin Gmail din da suke akan wayar ka, to zai baka dama ka select ne. To yanzu bayan noma haka, to zaka zo choosing an wannan account, to sai ka zo ka danna just now kamar da kuke gani shi. Just once kai. So bayan ka danna zai kawo ma Gmail kamar haka, to zaka dauke nan Gmail din da kake son ka yi amfani da shi. So ne ana misali bara zan yi amfani da wannan. So idan shi zaka yi amfani da shi sai ka danna akan shi kamar da kuke gani. So bayan ka danna zai kawo ka jira zai searching zai bude kamar da kuke gani yana searching still yana searching, zamu jira shi zai karasa kamar da kuke gani. So bayan ya gama kamar da kuke gani yana searching still zai budu ma. So bayan ya gama da zai kama wannan fuska kamar haka kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani za ga nan yana searching. So nan fuska ta farko nan view, nan idan kana son views kenan zaka shiga bidiyoyin wanda su tsora su wanda iya views suke so. Nan kuma kamar da kuke gani nan subscribers kamar da kuke gani, wannan na biyan gashi nan kamar da kuke gani. Wannan kuma na ukun gashi nan kamar da kuke gani likers. Wannan kuma converging, kai ma idan kana so ka dora bidiyo ka samu views ko likers. Yanzu ala misali bara mu zo mu shiga cikin subscribers kamar da kuke gani. So bayan ka danna akai za ga za su yi zai searching kamar da kuke gani. Still yanzu za ka checking all channel kamar da kuke gani. Yanzu za su kawo ma bidiyo wanda zaka je kai subscribe. Yanzu kun ga wannan bidiyon da suka kawo mana work hard. So yanzu anan ala misali yanzu idan bidiyon ya ma, to sai ka zo ka danna nan akan subscribe to earn coin. Nan kuma ko ka shiga order video idan baka son kallon wannan bidiyon. Yanzu ala misali bara mu shiga subscribe din nan kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan subscribe zai noma haka kamar da kuke gani. Zai noma ka bashi dama allow application to wannan to display over other apps, so sai ka danna allow a nan wurin. Sai ka zo ka ɗan clicking kan dan wannan dan alama, wato alama ka bashi dama kenan. So bayan ka danna zai noma haka, so sai ka zo ka danna wannan alama da kuke gani. So ko kuma ka danna back na wayarka.
So bayan ka danna yanzu da zai ƙara dawo daga wannan fuska sai ka ƙara shiga subscribe ɗin nan kamar da mun shiga dazu. So bayan ka shiga da za ga yana sacin kamar da kuke gani. So still yana sacin zamu ja shi zai kammala kamar da kuke gani. So yanzu na haka zaka ja zai sacin zai kawo ka cikin YouTube na wayarka kamar da kuke gani. So still yanzu yana sacin zamu abin nan kamar da kuke gani yanzu zai shigo da mu cikin YouTube na wayarmu kamar da kuke gani gashi ne yana sacin kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu still bidiyon yana sacin kamar da kuke gani yanzu bidiyon ya fara playing bara mu abin nan shi kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu bidiyon still yana playing kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu still kuna gani yanzu bidiyon yana playing ala misali zamu dan ja shi zai abin nan. So kamar da kuke gani dai still yawwa. So kamar da kuke gani bayan ya buɗe ma wannan fuska kamar da kuke gani, so zaka zo nan kan nan gurin kamar da kuke gani ka danna mai subscribing kamar da kuke gani. So bayan ka mai subscribing yanzu shikenan da yanzu sai ka dawo cikin application ɗinka sai ka danna back kamar da kuke gani. So yanzu ka dawo cikin cikin application ɗinka kamar da kuke gani. So yanzu zamu koma cikin YouTube channel ɗin application yanzu kamar da kuke gani. So still yanzu ga da yayi searching yanzu ga kai an baka coins kamar da kuke gani. So yanzu ga da kai earning coins yanzu kamar da kuke gani yanzu ga an baka coins yanzu kamar da kuke gani. So in ka lura yanda ana gurin ga an bamu coins gashi nan guda 230 kamar da kuke gani. So yanzu bayan an baka coins to wannan ita ce hanyar da ka rika samun coins a kowane bidiyo. Yanzu kaga wannan 36 coins shi ma zaka je ka play kamar subscribing sai kuma gashi nan kamar da kuke gani nan ma gashi subscribing wannan. So yanzu ala misali yanzu kaga mu samun coins kana so kai ma ka dora bidiyon ka wasu su je su kallon masu subscribing. So abinda zaka zo wannan karshen zabin na karshe inda aka ce compagine din nan sai ka danna akai. So bayan ka danna zai noma haka no compagine kamar da kuke gani nan zai noma no compagine kamar da kuke gani. So abinda zaka sai ka zo ka danna akan wani alama ta plus kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan wani alama ta plus sai ka danna. So bayan ka danna anan zaka zabi iya ne kake so kamar da kuke gani nan compagine choose a goal for your compagine. So zaka yi daukar na farko shine yace subscribers, likes and views for your channel. Nan zaka iya samun duka subscribers, likes da views da wannan kuma zabi na biyu kamar da kuke gani views for your video kamar da kuke gani shi wannan views ne only, wannan kuma likes for your video shi ma wannan like zaka samu. To shawara dai a shawarce ka dauki na farko wato subscribers, likes and viewers kamar da kuke gani sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka danna akai kamar da kuke gani. Yawwa kamar da kuke gani bayan ka danna zai kawo ka wani fuska kamar haka. So idan ya kawo ka wani fuska kamar haka abinda zaka yi zaka zo nan za ga an ce gashi nan enter video link here. To nan sai ka shiga add kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan add so sai ka zo ka danna akan nan so sai kai add link kamar da kuke gani. Yanzu ala misali bana sa wannan link din yanzu na sa wannan link din. So yanzu bayan kai add link kamar da kuke gani gashi nan kai add link. So bayan kai add link kamar da kuke gani zaka zo wannan zabin da yake a nan add kamar da kuke gani. Bayan ka zo kan zabin add sai ka danna akai kamar da kuke gani. So da zai kawo ma bidiyon kamar da kuke gani yanzu bidiyon ka ya riga ya hau. Yanzu nan kamar in ku lura yanzu aka nan zaka ji an ce ma expected subscribers wato subscriber din da kake expecting ka samu kamar da kuke. So idan kana so ka canza yawan subscriber din da kake so ka samu zaka zo nan kamar da kuke gani. Wannan dan al da kuke gani ya kalli kasa sai ka danna akai. So bayan ka danna nan zaka yi selecting expected subscribers din da kake so ka samu kamar da kuke gani gashi select number of subscribers that you want to have. Kai select yawan subscriber din da kake so ka samu. Yanzu kaga daga haka zaka sa 20, 30, 40 iyayen yadda kake so zaka dauka haka kamar har zuwa 1000. Mutum da mu expected din mu 1000 kamar da kake gani. Sai ka sa expected subscribers 1000 sai ka zo kai selecting akan select kamar da kuke gani. Bayan ka yi selecting anan to zaka zo shi ma gashi nan expected likes shi ma ga zama 1000, expected views shi ma zama 1000 kamar da kuke gani. Sannan expected shi ma views kamar da kake gani iya views din da kake so second da mutane su kalla sai ka zo shi ma nan ka danna.
kamar da kuke gani. So bayan ka danna shi ma zaka dauka iya views iya wannan expected second da kake so ka dauka shi ma fara ga likes din shi ma iya second din da aka dauka gashi nan. Yanzu ala misali kun bar shi ma a koda sakan 60 minti da yake nan. So kamar yadda kuke gani yanzu bayan kai haka so yanzu direct zaka zo ka danna akan done. Amma kuma shi wannan ana bukata idan zaka yi wannan ana bukata sai ka samu total coins kamar yadda kuke gani 260 kamar yadda kuke gani. In ka samu total wannan coins din to kana dora bidiyon zaka samu wannan subscribers 1000 da likers 1000 da watch hours da watching na 1000. So bayan kai haka ko sai ka zauna sai ka zo ka danna akan okay done, wato kai wannan dan bidiyon da har zaka yi publishing din bidiyon. So ta cikin haka zaka cikin minti 5 ka samu subscribers ɗinka da likers ɗinka da watch hours ɗinka. Sannan sai application na gaba wanda zamu yi amfani da shi shine bara mu je zamu koma cikin Google Play Store na wayar mu kamar da kuke gani. Bayan ka dawo inda ka zo kai searching din nan YouTube channel ɗinka ala misali. So bayan ka yi searching haka zaka zo shi wannan zaka rubuta sub for sub zaka rubuta kamar da kuke gani. Zai nuna muku a jikin screen kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani bayan ka rubuta haka kamar da kuke gani sai ka danna akan searching. So bayan ka yi searching da za su kawo ma application ga sunan kala kala, amma wanda zan yi amfani da shi wannan pro makin din yadda logo shi yake kamar da kuke gani sai ka danna akai. So bayan ka danna kamar da kuke gani wannan application din bai da wani MB sosai, yana da MB guda 10 ne kamar da kuke gani, bai da nauyi sosai. To yanzu ka zo ka danna akan install kamar da kuke gani. So yana installing na maja sai gama installing kamar da kuke gani. Sannan kuma wannan application ne mai saboda application sama da mutum 50,000 ne suke download din shi kamar da kuke gani. Kamar yadda kuke gani da kuma ka iya shiga yanzu ka duba yadda yanayin da cikin shi gashi na select your language kamar da gashi dai kun gane yadda shi cikin application ake kamar da kuke gani. So bayan ka gama zaba yanayin yadda cikin wannan din yake so yanzu still yana downloading kamar da kuke gani. Ya kai 83 zamu ja zai dan karasa downloading kamar da kuke gani. Still yawa so kamar da kuke gani da application din yanzu ya gama installing. So bayan ya gama installing abinda zaka yi ko zaka zo ka clicking wannan option din da yake cewa open kamar da kuke yi. Amma dan uwa ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin bidiyon zai yi tsayi, amma ka tsaya kalla sosai to kai zaka amfana. So yanzu bayan ya noma wannan fuska next abinda zaka yi zaka zo ka select din wannan option din da yake cewa English. Idan kana jin yaren Indonesia sai ka zo ka select din Indonesia kamar da kuke gani. So amma mu yanzu da English muke ji zaka zo ka select din English kamar da kuke gani. So bayan ka danna kan English za ka gurin ya ciki. Idan ka lura yanzu da za ka ga yana blank ne, amma yanzu ka lura za ka gurin ya ciki. To sai ka zo ka danna kan wannan alamar da take cewa next kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna kai. So bayan ka danna za ka ga term and condition, wato tsarin dokokin su kamar da suke. Nan ka lura na farko an ce I will not wanna promote fan videos, I will not unsubscribe the channel I have already subscribed kamar da kuke gani gashi nan. So bayan in ka yadda da wannan dokokin nasu in ka kanta za ka zo ka bi kowane box kamar da kuke gani nan. Sai ka zo ka danna kai ka cike wannan dan box din da kake gani. Ka danna ka danna kan nabi shi ma ka danna. So bayan ka gama cike wannan wato ka da tsarin dokokin su sai ka zo ka danna akan next kamar da kuke gani. So bayan ka danna za ga yana searching, zamu ja zai searching zai bude. Bayan ya bude da zai noma ka sign in with Google kamar da kuke gani. Wannan ce fuskar farko da wannan application din wato sai ka zo ka shiga sign in with Google. Bayan ka danna kan sign in with Google zaka ja zai searching zai kawo ma jerin Gmail ɗinka kamar da mi a wancan application din shi ma da kai ka select just once kamar da kuke gani. So da zai kawo ma su ma Gmail na cikin wayarka, to bara mu amfani da wancan Gmail din da bi amfani da shi a wancan kamar da kuke gani. Yanzu mu amfani da wannan Gmail din gashi nan kamar da kuke gani. So sai ka zo ka danna akan Gmail din da kake so ka amfani da shi. So bayan ka danna za ga yana searching, zaka jira shi zai bude kamar da kuke gani. Still yana searching. So bayan ya bude shi wannan application din fuska ta farko da zai fara numa shine haka, zai numa logon channel ɗinka da kuma channel ɗinka, sannan ya numa yanayin yawan subscribers ɗin kamar da kuke gani. Yanzu a wannan channel ina da subscribers 5, sannan na yi uploading video ɗaya, sannan ban da views ko ɗaya 0 views kamar da kuke gani, sannan ban da coins ko ɗaya wannan application ɗin. So shi yanzu in kana so ka samu coins gashi nan minin coins store home page shi. So yanzu ala misali idan kana so ka samu coins sai ka zo ka shiga nan kamar da kuke gani sai ka danna kai. So bayan ka danna za ga yana searching zaka jira shi zai bude kamar da kuke gani. So yanzu ala misali yanzu kun ga wata channel nan, yanzu ala misali idan kana so ka samu coins a wannan application din sai ka zo ka shiga go to subscribe kamar da kuke gani. So bayan ka shiga go to subscribe shi ma zai kawo ka inda zai ce shi ma ka bashi dama kamar da mai wancan application din. To shi ma bayan ya tambaye ka bashi dama shi ma sai ka zo ka bashi dama kamar da kuke gani. Bayan ka bashi dama shi ma sai ka zo ka danna back kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani shi ma bayan ka danna back shi ma direct za ga shi yana
clicking subscribe button after progress 100% complete, then click back to this coin reward. Thank you for using WhatsApp. So yanzu zai yi sakan 60 yana wannan, zamu jahi zai gama. Kuma da kuke gani su nan suna ƙara wannan ɗinka ne, attention unsubscribe will get wannan penalty kamar da kuke gani. Ba sa so koya in kai subscribing din wata channel sannan ka zo ka unsubscribing ɗinta. Kamar kai ma yanzu in kai publishing a cikin application nan sai a ce kai subscribing mutane kamar da ka samu mutum 1000 sun ma subscribe, sannan sai a zo a samu kamar mutum 500 su za su yi unsubscribing din channel ɗinka. To kaga ba ka taɓa jin daɗi ba. So sai ka select ɗin application da kake so ka buɗe shi wannan bidiyon ka je kai mai subscribe. Idan da normal YouTube ne sai ka danna, idan da normal YouTube ne, idan da Chrome ne sai ka danna. To yanzu bara ne amfani da ni normal YouTube sai in danna Jones once. So kamar da kuke gani yanzu da zai shigo cikin YouTube ɗina yanzu yana sashen zamu jira shi zai buɗe. So dan uwa kada dai ka manta kana tare da channel SALISU ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar kararrawa idan ka manta baka yi mana subscribe ba, sannan kuma ka daure ka wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci dukkanin yanayin yadda abin da ya kasance, domin gaskiya bidiyon da ya dan yi tsayi amma ka tsaya ka fahimta sosai to zaka iya amfani da shi ka samu wannan subscribers sosai a channel ɗinka ba tare da ka sha wahala ba kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani yanzu bayan ya tashi ma zai buɗo ma wata fuska kada kake gani kamar haka. So zaka ja yanzu zai buɗo ma inda zaka yi subscribing yawwa. So bayan ya buɗo ma kamar da kuke gani, so zaka zo ka danna kan wani alama take cewa subscribe kamar da kuke gani. So bayan ka danna mai subscribing za ga subscribing din yawo. So bayan ya nuna ma alamar subscribing din yawo sai ka dawo cikin application din kamar da kuke gani. So sai ka dawo za ga yana searching kamar da kuke gani. You get coins kamar da kuke gani abin da suke ce mana. Nan kamar da kuke gani sun ce mana you get coins kamar da kuke gani. So bayan sun nuna maka kun gani you get 8 coins. So bayan ka samu coins ɗinka yanzu ana misali so sai ka zo ka fito yanzu ka samu coins a cikin wani application ɗin kamar da kuke gani. So ya zaka yanzu in ka lura yanzu anan muna da 8 coins. So yanzu ya zamu yi amfani da wannan 8 coins ɗin nasu namu. To zaka zo ka shiga comparison kamar da mu yi amfani da shi a wancan application ɗin. So sai ka zo ka danna a kai. So bayan ka danna zai noma haka sai ka zo ka shiga create comparison kamar da kuke gani. So bayan ka shiga za ga ya noma haka nan yana tambaye ka ne kai amfani da nan wannan channel ɗin da take kai. Idan ita ce zaka shiga my channel, idan ba ita ce zaka select din other channel. So yanzu alal misali bara mu gwada shiga other channel kuma me zai faru. So bayan ka danna akan other channel kamar da kuke gani, idan ka shiga other channel yanzu ya tambaye ka kai inside channel ID. Abinda ake nufi da inside channel ID wato kai ka rubuta link din channel din kamar da kuke gani. Yawwa, so yanzu kamar alal misali yanzu in ka saka wannan link din channel ko sunan channel din to da za su kama channel ɗinka. So mu yanzu zamu yi amfani da wannan channel din ta kai ne, to sai mu shiga my channel din nan. Bayan ka shiga my channel sai ka zo ka clicking akan OK kamar da kuke gani. So yanzu bayan ka danna akan OK za ga yana searching zaka ja ya ji gama. So kamar da kuke gani gashi nan SALISU update kamar da kuke gani 5 subscribers in ka lura anan gashi nan subscriber din kamar da nuna a can. So yanzu sai ka zo ka danna akan nan select a video kamar da kuke gani sai ka danna akai. So bayan ka danna za ga yana searching yanzu zai tambaye ka nan gashi nan wannan search a video, za ka yi searching din bidiyon da kake so ka dora ne a YouTube. So yanzu tare za ka yi searching din sunan bidiyon da kake so ka dora a YouTube sannan ka dora. So dan uwa duka dai anan muka kawo karshen wannan bidiyon, sannan kuma insha Allah wannan ita ce hanyar da zaka iya amfani da ka samu subscribers wannan 1000 da watch hours 1000 a cikin kankanin lokacin da baka tsammani. Dan uwa kada ka manta kana tare da channel din SALISU ka daure ka dana mana alamar subscribe sannan ka dana mana alamar karawa domin shi ke kara mana karfin gwiwa samun damar kawo muku videos. Nagode, kasance da ni a wani sabon bidiyon. Bisalam.